Wato gaskiya abin nan da yake faruwa a cikin unguwan nan ta yi yawa. Haba. A ce ni da gari na sabida Allah malam liman. Haba da Allah. Ina jin ka ne. Ai abin yayi yawa, abin ya ta'azzala. Wato liman ina liman kake? Ina jin ka ranka. Wato lamarin nan yanzu ya mafi lamarin nan na kabuwaya da shi da dan abu. Wato ya ma sauka daga kan kuwa ya dawo kan kaina. Kan iyali na. Gimbiya za su ganta wai jiya tana tafiya wai a sa mata kadangare a jikin hijabi. A guje. Ta doka a guje. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ya jin jalalu wal ikram. Allah wuce zuciyarka. Allah ƙara lafiya. To dan haka dole sai na ɗau faran mataki. Wal ni haka nake in dai akan gimbiya ne. Allah ƙara lafiya. Sai na ɗau mataki san raina. Allah ƙara lafiya. Ƙur'anin Ubangiji. Sai ana kai zuciya ne saranka. Lamari na wa'innan yaran a cikin garin nan sai dai haƙuri. Sabida Allah haka ake haka rayuwa take. Gimbiya ta ce ita ba za ta fayarta ba. Dole sai an kawo su ta musu bulala 50-50. Abin da nake so da kai ranka ya daɗe. Lamarin yaran nan a cikin gari sun wuce yadda kake tunani sun wuce haka. Kamata ya yi a kirawo su a ja musu kunne. Amma idan aka ce za a yi haka za a je a yi ba wani ba kai. An ƙi a duba. An ƙi a duba. Kai ka san ni in dai akan jare an dai akan gimbiya ta ne. Kai ka san ni kai ka san ko ni waye. Ka san to wallahi gimbiya ma ta ga mun ta ce ba za ta kira ba. Ko ne sai an mai ya zo an mai bulala 50-50. Tanimu da kawulle maza ku kwashi sanduna ku da jama'an gari ku tsinduma ku kawo mun su. Dole ne sai an yanke hukunci wallahi. Kai ka san ni. Kai ka san ni. Dole sai an musa 50-50. Wallahi Allah. Ina jiran ku. Saboda Allah haka ake ai ba haka ake ba. Ba haka ake. Kai aba. Allah ƙara lafiya. Kai ka san ba zai yiwu ba. Wai ni mai gari saboda Allah ni mai gari dauke ruwan nan da Allah kaga ni garin mare na ya baci ma a dinga yayyafa zuciya saboda Allah ni a cikin garin nan ni mai gari ni za a wa haka Kawun me yake faruwa ne nake ganin haka Allah ne gari wannan yaran gudu gare su kamar yayan aljanu to kaji Allah shedanu ne ai abin da kaga ba suka kaura waye ba sa rashin kunya wannan gwanda aljanun mu saboda Allah mu to kun san abin da kuka aikata ai ba sai na tsaya ina muku dogon lissafi yanzu kai kaga ku idan shi ya jaja sai ka ce jikakken dan kokin kai na dawo kanka wallahi duk sai kun ci kaga akan iyali na ban bar kowa ba abun ya tsallake kowa ya duro haffa da ta to wallahi sai kun ci uban sai gimbiya ta zo ta muku 50-50 ai ni inda na ce kai ka san halina inda na ce zan yi wallahi Allah abin da na suke cin yalanci a huce Allah ƙara lafiya ma ka mai sandan nan don kuma ya kyale shi kake alishi ni nan ni zan yi magani shi zan yi magani Allah ƙara lafiya a huce Allah ruwa gidansa ka zo inda gidan alfarma amma dole sai ka ci ubanka dole sai ka ci ubanka ba shi ruwa shi don ubanka ba shi ruwa shi don ubanka sha ruwa inda ruwa ne amma dole sai ka ci ubanka yau kuma ana zaune kalau Allah na tuba
ilaha illallah azarullah kan yi shiga gari a wuce kai yaran nan sai an kashe su dole sai an rataye su sai na rataye iyayensu sai na rataye mamansu sai na rataye kannan babu ta ci uban ka Tashar Al'umma Gidan Hausa TV